Assalamu alaikum ‘yan ƙasa Nijar, barka fatan alheri. Baba Tani, barka da rana ta da Allah nuna mana fatan alheri. Wallahi baba ina da magana, kuma baba bundisa na hito zan magana. Wallahi idan na gani hiraku ɗaya zuwa uku sai kun ce Allah ya ce annabi ya ce. To babu kuna ji, wallahi Allah ya ce annabi ya ce cikin Nijar ba ko da bane ake aiki da shi, ba ta cikin aikin gara na soji. Baba muna ƙasar musulmai, muna iya musulmai, mu da ya kamata a tattaro malaman ƙasar Nijar, malaman Allah da annabi, ba malaman azalamai ba wanda za a taya wajen ka a ce tura mu wani wancan, tura mu wani wancan. A'a, malaman fi sibillahi, malaman Allah da annabi a tattaro mana su zo su sa mana son musulunci cikin zuciyoyinmu, su ƙara ɗora musu hanyar addinin musulunci, su rubuta mana aya Allah mu sha a jikinmu, Allah ya kare mu kuma Allah ya ƙara ba mu nasarar shi. Amma ba haka ake yi ba baba, sai dai aje Maraɗi ko Tawa ko kare da dama na cikin Nijar a tai da ƙato mota ta soji mai ɗaukar mutum fiye da 200 baba, aje a kaso karuwai za a kaso mana da kayan orkes a zuwa na kaɗa mana a ce soji an ba mu hanya mu ta yi. Wannan shi ne rayuwarmu, shi ne rayuwar soji, rayuwar Napoleon, tunda shi ne wanda ya fara ƙirƙiro regilma, sanin doka cikin ƙasashe zan cewa su ma tun duniya, farkon duniya zuwa yanzu ba su nan aiki da shi, amma ga munan Nijar har yanzu da shi ne muke aiki. Kuma baba ku diwa gwani muna matsayin 'yan Nijar ƙasar musulmai, amma soji sai ya farmasiyon wata 9 shekara, babu rana guda ta Allah ko awa guda ko sekund guda a ce mana Allah ya ce annabi ya ce.